Allah! Tsaya mana tukuna. Bisa cin din mu a YouTube channel kuma na like kuma na subscribe. Sunusi President ya da ne. Kai, sai ka ce ban yi sahur ba. Daga tahi na ba ni da kwari ba ni da komai. Wannan azumin ba lalle ne iya ba wallahi. Ba dan babba yanzu karfe nawa? Abu da dudu 10 ba ta ce ba. Ai yanda nake yadda ki san na fadi. Wayo Allah na. Yanzu ba za dai ka koma ba za ka yi. Wayo ai zauna zan da gaidan yadda hali zai. Wayo. Kai. Wannan azumi zai je kuwa? Wannan azumi yadda ka san wanda aka tara mun azumin mutane duka. Mutuwa zan, ku dafa taliya. Na'am, ku dafa mun taliya, mutuwa zan. Kar mu biyu ba azumi na kamar in kama abinci ka ci kawai dan babba. Ayyo, karfe nawa yanzu ku duba agogo. Karfe 5 ne dan babba. Karfe 5 tayi. Jona mun fanka. Dauke wuta. Inna lillahi. Wani yake fama ruwa. Ayyo Allah ya famu ruwa. Na community.